Hello friends, assalamu alaikum. To wannan bidiyon za mu nuna muku wata hanya ne wanda za ka haɗa wa budurwarka call forwarding ka saurari kiran da take yi ko ɗanka ko matarka. Kar ku mance kan mu shiga cikin bidiyon, sabon shigowa wannan channel ɗin ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ku zaɓi all yadda da zaran mu ɗora sabon bidiyo da zo muku kai tsaye. Da Allah ku rinƙa mana like haka da share domin sauran uwa su amfana. Mu shiga cikin bidiyon. Da fara za ka zo ka shigo dialer ɗin wayarka, za ka zo ka sa star 21 star, sai ka sa lambar ta, misali 09011 64646 da ka sa hash da ka kira ganin call forwarding registration was successful. To yanzu duk kiran da za a yi mata za ka ji abin da take cewa a kiran, shi ma za ka ji abin da ake cewa nan ne muka kawo muku ƙarshen bidiyon nan. To a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ka gane an haɗa ma wannan abin a layinka. Ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗora sabon bidiyo ku zo muku tsaye. Ku rinƙa mana like haka da share domin sauran uwa su amfana. Mun gode.